Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa masoya na barka da wannan lokaci, ya aiki ya harkoki. To alhamdulillah insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu tashi daga inda muka dakata wancan lokacin. Wancan karan mun dakata a wadarbatus sani da bugun ƙasa na biyu sunnatun sunani. Yanzu insha Allah cikin yardarsa za mu tashi daga wa taqdimul yumna alal yusra, da gabatar da dama sannan ka gabatar da na hagu. In za ka yi kamar irin shafa hannu haka dai, to ka fara yin dama sannan za ka gabatar da hagu ita ma, musamman wajen ƙafa ma. Duk dai abin da za ka yi dama ka yi hagu, to sai ka fara gabatar da dama sannan ka gabatar da hagu. Sunnatun sunna ne. Wattartibu da jerantawa sunnatun sunna ne. Wattartibu da jerantawa sunnatun sunna ne. Insha Allah za mu dakata a nan, za mu dawo insha Allah. Wa taqdimul yumna alal yusra, da gabatar da dama sannan ka gabatar da na hagu sunnatun sunna ne. Wattartibu da jerantawa sunnatun sunna ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.